Babu shakka a yanzu haka dai Zara tana cikin wani mawuyacin hali a lokacin da aka sanar da ita cewa ga wanda za ta aura an haɗa aurenta tare da magaji a cikin ƙayataccen shirin mai dogon zango na cikin shirin so ne. To masu sauraro sai ku biyo mu a sannan a hankali domin ku ji irin rikicewar da wannan shahararren season ɗin ya yi, musamman ma ganin yadda Hairana ta taka ta fita daga gidansu ta bijirewa umarnin mahaifinta ta je domin ta haɗu da Imran, inda a yanzu haka Imran yana cikin wani tsaka mai wuya, inda a yanzu haka dai Imran yana kwance a gadon asibiti sakamakon irin abubuwan da suka faru a baya. To sanadiyar dai Hairana an samu Imran da ciwon hauka a cikin kwakwalwarsa sakamakon cewa yawan tunani da kuma firgici da kuma nuna cewa kamar ita yake gani idan ya ga wata macen a cikin zuciyarsa. To masu sauraro sai ku gyara zama ku bi mu a sannan a hankali daki dalla domin jin cikakkun wannan sharhi na cikin shirin so ne. To masu sauraro idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. A yanzu haka dai idan ba ku manta ba, an tsaya ne a inda Hairana take neman layin waya wanda za ta kira Imran a sakamakon cewa mahaifin Hairana ya kwace wayarta ba tare da ta yi magana da ko ɗaya ba. To a yanzu dai wani babban cakwakiyar da take ƙara shirin bullowa a yayin da aka nemi Hairana aka rasa a cikin gida. To tabbas Hairana ta gudu ta bar gida, amma ba a san cewa za ta iya dawowa ko ba za ta iya dawowa ba. To amma dai ta fito neman Imran domin ta ganshi ta ji daɗi a ranta, sabida rashin ganin Imran a kusa da ita zai ƙara mata wata babbar matsala, inda aka ƙara sauko da wannan shagalin biki na Hairana da Al-Amin aka dawo da shi saura sati ɗaya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna so ne. To masu sauraro a yanzu haka dai babu shakka magaji da kuma Zara da mahaifin Zara da kuma mahaifiyar Zara, inda mahaifiyar Zara take gaya wa malaminta kan cewa ita fa ba ta son wannan aure da ake shirin ɗaurawa da Zara da kuma magaji, inda mahaifin Zara shi ma dai ba son wannan abu yake ba sakamakon cewa da mahaifin Zara da kuma mahaifiyar Zara babu abin da suke hangowa sai dai dukiyar Hairana, inda har yanzu sun manta da cewa Hairana ita ce mai dukiyar ba kuma Al-Amin ba, inda Zara take tunanin cewa ya kamata a haɗa aurenta da Al-Amin domin su wakilci dukiyarsa. To amma a yanzu haka mutane da dama sun san cewa wannan lamari ba haka yake ba. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha ta mai so ne. To idan ya kasance shi ne zuwanka na farko, inda da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi. Dan ya kasance shi ne zuwanka na farko, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.